yanzu nan zan kawo ma kai ina zuwa yanzu nan zan kai yanzu nan amma kai mai gida bari an koma ya kai assalamu alaikum saboda ne kai a ba gaisuwa ne ta kawo ni ba dan ka tsaye wayar minti bi da Allah yau ina zuwa wani minti daya dan Allah dan annabi wa ba ka wannan kayan wannan ai kayana ne da zaka ce ai kayana ne zaka zo kana rena mun wayo wannan ba kayan ka bane bari mu ne kai da zaka hawo mashi ka tafi ne zaka ce ba kana bane wannan ai ka zo da renin wayo ban gane ba Allah subhana kayan ka kayana ne me kai ta kada irin kayan eh da zaka ce ba kayan ya za ni da kana na gani ka zo ka rena mun wayo wallahi zan sa kama mun kai yanzu nan ya ma dai gani kana ji zaka zo kadai ka san shawarin da zan bada mu je zan samu kulce nan mu je za a sami kinki ai mu ne kawai yawa dan Allah kai sauri ka zo ina daidai salamu alaikum gani kun ka zo da kawo ma yana ina ne na zo na ga kalan kayan ne a gun wani waye kai au kai inna lillahi wallahi na ga wani Allah dan mun zan to ina kayan ya baka ni fa ni ne wallahi yake gwada ka cewa san me ne yanzu ka san me kai wannan zan dawo ina za ka je zan dawo kawai ka tsaya tare za mu je kawai ba wani Allah mutum kayan ne nake tsaya ayya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Ha ha ha!